Eh, tabbas farkon fara YouTube channel ɗina lokacin da na yanke cewa yanzu zan zama YouTuber. A lokacin gaskiya ina tunanin idan ka lissafa dala ba ta fi naira 450, naira 500 ba. Ba ta fin wannan lokacin a 2022, 2021. A lokacin dalilin da ya sa na fara saboda na fuskanci cewa nan duniya ta tafi, wato harkar content creation. A nan wajen ana building brand, ana komi a wajen za ka je ka samu ilimi sama dama. Waje ne da na jima ina zuwa ina kwasan ilimummuka daban-daban a cikin YouTube. Dalilin wannan ya sa na ce to bari ni ma in zo in buɗe YouTube channel. To amma a lokacin akwai ƙarancin ilimin abin da za ka yi sharing a ciki. Saboda haka sai na fara ɗan ɗora short videos na malamai irin wanda ake sawa a status ɗin WhatsApp. Irin wannan na fara ɗorawa a hankali har na zo na fuskanci menene niche, na fuskanci meye mutane suke bukata da wannan channel ɗin. A haka na gano cewa wannan channel ɗin idan na ɗora addu'o'i daga bakin malamai waɗanda malamai suke faɗa, malaman sunna, musamman malaman sunna, addu'o'in suna tafiya sosai, suna karɓuwa a wajen mutane. Dalilin wannan ya sa sai ya kasance niche ɗin channel ɗin ya zama wannan. Nan bayan shekara 3 na monetizing na channel ɗin sai kuma demonetizing bacin wata 5 saboda videos ɗin ba a musu aikin da ya dace ba. Dalilin reuse content da kuma matsaltsalin copyright. Wannan ya sa sai da na goge videos ɗin gaba ɗaya na sake sabon aiki. To bacin nan a 2025 shi ma na samu nasara na yi monetizing channel ɗin bacin wata 8 da wancan demonetizing ɗin. Shi ma kuma dalilin wasu videos da na ɗora shi ma na ƙara samun wannan matsalar. Saboda haka sai na ce to yanzu dole ya kamata in canja niche. Dama kuma muna samun matsaltsalu da waɗannan da suke ɗaukar karatuttukan malaman yawanci za ka ga suna ɗora musu copyright. Lokaci guda ka ga ɗora ma copyright ana nema channel ɗinka ta shiga garin. Wannan ce ta sa sai na canza. To kuma Allah ya sa a wannan tafiya na koyi abubuwa da yawa. Yanzu ina da ilimin da zan yi sharing a wannan channel ɗin ta khaleeltrust. Insha Allahu ba matsala yanzu. Komai zan iya sharing, musamman abin da ya shafi skills ɗin da na koya bayan wannan demonetizing da na samu har guda 2. Abin akwai ban haushi, akwai gajiya. Ya kasance ka yi building abu shekara 4, shekara 3, rana ɗaya a ce ka zo ka goge duk abin da ka ɗora. Abin akwai wannan. Saboda haka wannan tafiyar na koyi skills musamman Forex trading. Kuma insha Allahu shi ma duk wannan yana daga cikin ilimummukan da na koya. A wannan tafiyar dai fa na koyi Amazon KDF, yadda ake ɗora littafi a Amazon da abubuwa da yawa. Ina blogging, ina abubuwa da yawa. Saboda haka zan ci gaba da ɗorawa insha Allahu. Duk wannan ilimummukan da na tara da abubuwa da na saurara daga podcast insha Allahu zan dinga sharing da su a wannan channel ɗin daga yanzu. Wannan shi ne tambaya ta gaba.